Labarin cin da abokin babana ya yi min. Abokin babana ya taba cina. Ina ga ba ku san labarin nan bane, amma ku biyo ni za ku ji yadda abokin babana ya fara cina. Da farko dai na saba zuwa gidan abokin babana, wato shi ma mahaifi ne a gare ni, amma ban tabbatar da cewa wannan mutumin zai iya tubewa gabana har ya iya cina ba. Amma sai wannan ranar na tabbatar da cewa fa shi namiji fa bai da kunya, ko kuma in ce wallahi zina ba ta da kunya. Saboda menene? Ta yaya za a ce ku fara mamakin yadda aboki ko kuma in ce mahaifina zai sadu da ni, wato abokin babana, har ya iya cina. Na san za ku fara mamaki ko kuma ku ji abin kamar a mafarki. Amma na san da cewa yanzu kun san cewa wannan labarin yana faruwa sosai da sosai a cikin ƙasar nan. Sannan ni karan kaina da nake gaya muku, ni ta koyi Rajiya ya faru da ni. Wannan abin da ya faru da ni, kun sani fa Rajiya fa da tsohuwar yar hannu ce. Kun sani, kun san yadda na ce saurayin kawata, kun san yadda kun dai san labari na kala kala a cikin wannan shafin na. Idan ma ba ku sani ba, ku bibiye shafi na, za ku je ku saurari abubuwa da yawa daga cikin abubuwan da na yi a baya. Sannan kuma da yadda ma aka fara cina daga makaranta zuwa da sauransu, abubuwan da labarin fa yana da yawa. Dama na gaya muku wannan tafiya ce mai tsawo tsakanina da ku. Abin da ya faru tsakanina da abokin mahaifina shine, wata rana na fito kenan zan tafi, sai ga babana shi ma kawai nake kiran shi, don dadi ma nake kiran shi, babana kuma ina kiransa da abba. Na fito kenan Hajiya ta aike ni, sai na kalli abokin mahaifina a compound yana tsaye, wato shi baban nawa yana compound yana tsaye. Sai ce Rajiya za a fita ne? Sai na ce baba zan fita. Sai ce to a dawo lafiya, zo ki karba. Sai na dawo baya, sai ya ciro abu aljihun shi sai bani. Sai na ga ice cream ne da sauransu. Sai ce to ga wannan kuma ki kara sayan alawa. Sai ya bani, na kirga na ga 10,000 ne. Na ce kai dadi, na gode sosai da sosai, Allah ya saka da alkhairi. Ya ce ba anything for you my daughter. Na ce to shikenan, na gode dadi. Na fita na tafi. Sai dadi kan ya bi ni da kallo, saboda kun san Rajiya fa akwai kayan aiki sosai da sosai. Sai na ga mutumin ka na ji na same shi da mahaifina suna zaune a gadin, sai aka bani juice da tea kuma an kai musu. Sai na rike na kai musu, sai yana cewa da abba na, ai dota kan fa ta girma kaza ai yanzu sauran aure. Sai dadi na abba na yake cewa ai yanzu sauran karatu ya rage mata, za ta yi Rajiya, ya kamata ce ta yi karatu ta karasa masters ɗinta, ya kamata tunda ta hada degree. To kawai dai ina jin su ne na hada, bayan na saka musu irin tea nan na buzaye, na sassaka musu a cup, na juya zan tafi. Sai na ji kamar an shafa mazaunai na. Sai abin ya bani mamaki, wa zai shafa mazaunai na a cikin su ta kasa. Sai na ji kuma kamar ana shafa kafa na ta kasa. Daga ido na da zan yi, sai na kalla wannan dadin na fa ya kashe min ido daya. Ashe fa dadin na fa dan hannu ne, saboda da gani ɗaya kawai ya gane fa ni yar tsohuwar yar hannu ce, saboda zan iya aikata komai. Wato fa kawai ya san fa cewa fa ni ina aikata wannan abubuwa din. Kawai me mutumin nan zai yi, abun da zai yi ne kawai shikenan. Na tafi da daddare, na je ina kwance ina bacci, sai daga kawai an kira ni ta waya. Sai na rasa wa yake kira na da daddare nan kuma. Abun zai bani mamaki, cikin bacci sai na daga. Sai ya ce ai kin hana ni bacci mai dota. Sai na ce la dadi kai ne da daddare nan? Sai ya ce min shine. Ta ya ba zai hana ni bacci ba? Tun da dai na zo na birkita masa lissafi. Na ce kamar ya dadi? Sai ya ce ai kin san me nake nufi, wallahi tallahi ko zaki ba haɗin kai ko kuma ki bari na gaya ma abban ki abin da kike aikata. Sai ce dadi me nake aikata? Na nuna kamar zan yi kuka. Ya ce na san komai, don haka gobe za mu haɗu da ke, zan zo bayan layin kun ɗauke ki da mota, za mu je guest house ina da ni da ke, ki taya ni wasu ayyuka. Na ce dadi ni fa? Ya ce ai gaskiya ni na gaya miki abin da nake so, kuma sannan dole za ki yi shi. Na ce dadi? Ya ce za ki zo dota? Na ce zan zo dadi. Kawai washe gari na zo bayan layin mu ya dauke ni, da yamma ba zan taba mantawa ba. Tunda na shiga motan sai ya fara shafa cinyoyi na. Ina dadi ba na so. Ya ce to na nawa kuma ba kya so? Za mu je zan tabbatar da ba kya so in ko kuma da gaske. Muna shiga wannan guest house din, na kalla fa dadi ya tanadar mana da guri fa kamar irin like karamin party ne za mu yi. Gurin ya zama so romantic in gaya muku. Kawai abun ya bani mamaki. Na ce to dadi ne wannan abubuwa, kuma ni da nake ganin dadi ya girma kamar shi fa bare iya aikata wannan abubuwan ba. Kawai dadi ya fara tube ni tun muna shigan wannan falo in ya tube ni gabaki ɗaya, ya tube ni daga guri. Ina dadi bana so. Sai na ga ya cakko nonuwa na, kawai ya fara shan su yadda yake so, son ransa. Ban hana dadi ba, saboda me ni ma kun sani fa Rajiya ba a taba ni, saboda da an tabo ni an tabo bala'i. Kawai sai na fara mayar ma dadi na martani, ina mayar masa da martani. Kawai sai na ga yana mimika min jikinsa, wato in sha masa burinsa. Kawai sai na ci gaba da shashaka masa burinsa yadda ya kamata. Me zai faru ne? Abin da ya faru ne shine, kawai ranar gaya muku na ci dadi ya ci ni, saboda ba zan ce ni kadai na ci dadi ba, dadi ya ci ni ma na ci dadi. Saboda kun san Rajiya aikin ta fa baya zuwa baya, saboda yanzu za ta yi abu da gasken take yi, ko kuma da gasken ba da wasan ba. Na ci dadi, na ci abokin dadi, ko kuma in ce muku na ci mijina a yanzu, saboda daga baya dai dadi ya aure ni. Amma fa gaskiya gaya muku kun san
san dadi ya iya harkar nan. Wallahi ji ne babu wanda ya taba iya ci na kamar dadi saboda ya ririta ni, shi kuma ya ga sabon jini. A ce dadi faɗan hannu ne, amma kafin na aure dadi ba sai da na ɗau masa alkawarin cewa ba zan ƙara cin wani ba, wani ba zai taɓa ƙara ci na ba, na zama ta dadi. Amma fa kafin mu aure mun ci juna da dadi, ba zan ce muku so 10 ba don zan iya ce fiye da haka. Kun san yan rajiya yan ranu ce, minti za ta ji tana so fa caccaka mata abubuwanta da sauransu. Kun san yadda abin zai kasance ai ko. To da mu haka wannan shine abin da ya faru tsakanina da abokin abba na, wato dadi na kenan, kuma mijina uban 'ya'yana guda 4 kenan a yanzu. To na baku labarin nan ba don na ce ku je ku ci abokanan iyayenku bane, saboda wasu na gari ne, amma tun da dadi ya aure ni na ja masa layi saboda babu abun da bai yi mishi ba, takur da kuɗi na mishi na kafe shi guri daya saboda dadin salmalulun nan da na ji ba zan hada da wata ba, kuma mu je tana yana shafawa a cikin wance yana shafawa a jikina. Yana da mata ɗaya kuma daga baya dai ita dai ta zama expiring da saboda ni nake gidan kuma ni nake abun da nake dama na ga dama, ga kuɗi ga kuma abubuwa da yawa yadda ka san ya kamata. To da mu haka ku me za ku ce? Kun ga laifi na don na ci dadi ya bani bura ba zan ci ba? To da mu haka idan ma na yi laifi to Allah ya bi mana baki daya. Domin haka dai yanzu na riga da na aure dadi kuma sannan na tuba da abin da na aikata. Na gode.